wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, yau ma dai ni ne naku Kabiru Ibrahim, kamar kullum a cikin shirin mu mai albarka a wannan channel namu mai albarka ta Kabiru Hausa TV. Jama'a ba komai na zo muku da shi ba illa wani labari mai ban dariya da kuma ban takaici da kuma abin mamaki. Mutum uku ko kuma in ce mata uku, a cikin mata uku ake so ka ware mana guda ɗaya wacce ta fi raina mijinta hankali. Ku saurara ku biyo mu a cikin wannan bidiyo, ku kalle shi daga farko har ƙarshe don jiye mu kunnuwanku abin da ya faru a cikin wannan labari. To jama'a, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Mace ta farko a cikin wannan labarin da zan baku ita ce, miji ne ya dawo daga kasuwa sai ya zo ya da matarsa tana kallon hoto tana shaƙar kuka. Sai ya ce mata me ke faruwa ne, ba ta gaya mishi ba. Ya yi iyakacin iyawarsa har hankalinsa ya fara tashi don ganin cewar ya lallame ta gaya masa abin da ke faruwa. Sai ta ce, wannan hoton da kake gani ba wani hoto bane illa hoton tsohon mijina ne, nake kallon sa sai nake tuna soyayyar da muka yi a baya da zamantakewa da muka yi, shine abin ya bani takaici nake kuka. Mata ta biyu ita ce wacce mijinta ya dawo daga kasuwa sai ya zo ya same ta ranta ya ɓaci, hankalinta a tashe. Sai yake tambayan ta, yake ce mata me yake faruwa. Sai take cewa tana neman wata alfarma ce guda ɗaya tak a wajensa. Sai ce wace alfarma, gaya min na ji in zan iya. Sai ta ce masa alfarma da take nema a wajensa ita ce labari ta ji cewar tsohon mijinta bai da lafiya, shine take son ya batta ta je ta yi masa zaman jinya. Shin idan kai ne zaka bata ko kuwa? Mata ta uku ita ce wanda mijinta ya yi ɗinki ya ce mata saboda halin rayuwa ba riga ɗinkin sallah ya ta ajiye masa a cikin araga har zuwa ranar sallah. Ran sallah ya yi wanka, ya zo ya shafa mai, yana jiran uwar gida ta kawo masa kaya. Shiru ba ta kawo masa kaya ba. Sai yake ce mata, uwar gida ina kayan nan da na baki ajiya tun da daɗewa, yau aikinsu ya zo ɗauko min. Sai take cewa mai gyaran Allah kai haƙuri, na manta ban gaya maka ba, ai wannan kaya da kaɗan ka gani ne sun fi dacewa da tsohon mijina, shi yasa na ɗauki kayan na aika masa domin ya fi hidimar sallah da su. To a ganin ka idan kai ne, ya za ka yi mata wannan matar? Sannan a cikin mata guda uku nan muna sanar Allah, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ku ware mana guda ɗaya da ta fi raina wa mijinta hankali. Shin akwai ma raina hankalin ko kuma dai ƙuruciya ce da yarinta? Me za a ɗauki wannan abu? Sai mun ji ku. Don Allah, idan wannan bidiyon ya burge ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Sannan kar ku manta da danna mana alamar like. Mun gode, naku Kabiru Ibrahim.